Fatima ba da ƙarya ba. In dai da lafiya a gare ni da rai ba za na daina bege ba. In dai na samu damar yabanki ba za na begi kowa ba. Ni ban ga mai hanawa ba, balle na dakata da. In dai ina waje ya Batulu ba mai taɓa ki yar gata. Da an taɓa ki a jira ni ran kwarai na baki duk fansa. Jimirin jiranki ne ko a mafarki kalle ni karki mun nisa. Sirri na rayuwa ta faɗi mace ki kira ni zan amsa. Kausar a baki daɗi gare ta Zara ubanu in kurɓa. In dai akan ki ne na yi nisa dan ba kiran da zan amsa. Tilan na so ki ko za a ƙi ni ƙaunar ki ce ta min gata. Na fata ni ma ki so ni Batulu yar gata. Tsarin zubin ta daidai ne, ta yi kamar ma'aiki ne. Suna kama da juna ne, mai kin Batulu wawa ne. Ni ban da damuwa in har zan buɗe 'yan idanuna. In ganni na zamo hajimarki mai za ya damu ƙarfina. Yau gani na taho zan begen jiki karɓi saƙona. Dan yanzu na zamo mai kula fitin kiki ban wajen kwana. Na kwalla hela da sanar da masoyan duk kalamaina. Daga zuciya nake ta bege zan so jiyo kalamaina. Idan baya banki ba wace zan dinga wa kalamaina. Kowa da nasa amma ni faɗin mace tunanina. Yau gani na zube gabanki Batula ki share kukana. Komai da mafita a san ki ban so na furta ban kwana. Ina ji ina gani amma in ganki ya fi ƙarfina. Na san a duniya yarje in ganki cikin idanuna. Soyayya rayuwa wanda ya ɗauta ku ba shi ba kuna. Wanda ya rike ta shi zai dace ya shiga aljanna. So na faranta rai a san ki Karima ba na fiɗar sauki. Kuma rayuwa salati shi zai sanya a dinga jin sauki. Samari ku yunƙuri ku yawaita salati gare shi manzona. 'Yan mata ku yunƙuri ku yawaita salati gare shi manzona. Salatin sana da falala ne, salatin sana da falala ne.